شهر رمضان الذي بسم الله الرحمن أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. muna matuƙar farin cikin saduwa da masu kallonmu a wannan shiri da aka keɓance don wannan wata mai albarka, watan ramadan, don a faɗi waɗansu abubuwa masu alfarma masu kaifafa zuciya a cikinsa don ƙarin samun lada. Muna gode wa ubangiji da ya ba mu rayuwa muka sake ganin wannan wata mai albarka. Allah ba mu ladan da yake cikinsa. Allah ya sa muna cikin yantattu wanda Allah subhanahu wa ta'ala zai yanta. An yi magana akan za a yi magana ne a wannan rana akan abin da ya shafi takawa, wanda ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin wata aya da take cikin da ta ɗauki sunan wanda ya fi so annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake cewa ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa atiur rasula wa la tubtilu a'malakum. A cikin suratul Muhammad aya ta 33, wannan aya ta kunshi abubuwa da yawa wanda ya shafi bin Allah subhanahu wata'ala da bin manzansa, kamar yadda aka ce za a yi magana kuma akan takawa. Daman biyayya ita ce takawar. To amma idan ana so a gane menene takawa, sai an ɗauko abin da ya shafi wannan kalma tun kafin zuwan addinin musulunci, ta fuskar rayuwar da mutane suka yi, ta fuskar tattalin arzikinsu, ta fuskar addini, ta fuskar zamantakewarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala da halicci ɗan adam ya sa annabawa da manzanni sun ta zuwa cikinsu don kawo musu shirya. To waɗansu waɗanda suka jibinci waɗansu manzanni ko waɗansu addinai sai suka ɗauka cewar idan ba su ba, a cikinsu ɗin ma akwai waɗansu mutane waɗanda su suka fi kowa. Shi ne har Allah subhanahu ta'ala ke gaya mana a cikin alkur'ani ke cewa wa qalat al-yahudu laysat nasara ala shay'in wa qalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in. Har ma a wata aya kuma suke faɗa suke cewa ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya kasance yahudu au nasara. Ubangiji subhanahu ta'ala ya sa musu wannan a ransu saboda suna ganin wanda ba wannan addinin yayi ba, wanda ba wannan hanyar yabi ba, to ba ma zai sami yadda Allah ba zai shiga aljanna ba. Wannan ta fuskar addini, har ta kai akwai addinai waɗanda su ba sa buƙatar ma wani ya zo ya shiga cikinsu, kamar jinsi ne, kamar jini ne, wanda ba wannan jinin ba sa buƙatarsa a cikinsu. To aka ana tafiya har aka zo wajen zamantakewa ta kasance tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Girman mutum da darajarsa yana kasancewa ne ta hanyar shi wane ne, me yake da shi, dangin wane ne shi, yana da ƙarfi, yana da yana da dangi waɗanda za su iya ko menene cikin ƙarfi su halaka wanda suka ga dama, su bata wanda suka ga dama, su kyautata wanda suka ga dama. In an zo tattalin arziki sai zama wanda suke da kuɗi su suke iya juya mutane, har za su iya siyan mutane su zama da su bayi, su zama da su abu, su sai wanda suka ga dama da su kashe wanda suka ga dama, su bar wanda suka ga dama. To ubangiji subhanahu ta'ala ana nan sai kuma ga shirya ta zo. A cikin irin zamantakewa sai ya zama akwai ƙabilu iri-iri a cikin laraba ma. Misali idan mun ɗauke su a misali, za mu ga cewar a laraba akwai ƙurayshawa, akwai wane a cikinsu kuma akwai wane. Kowanne yana jin kansa shi ya fi kowa, yana jin kansa idan ba shi ba to duk abin da ya zama ba wannan ba to ba wani abu ne a duniya, ballantana a lahira. To ana cikin wannan hali ne sai ga shirya ta zo a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shiryan nan ta kashe duk abubuwan nan da ake faɗa na alfahari da cewar idan kai ba addinin wannan kake bi ba, kai ba kowa bane. Qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da addinin da ya shure wannan. Manzo Allah ya zo da addinin da ya shure cewar dan ba ka da ƙarfi ba za a ce kai ba komai ba ne.
addinin da ya zo da cewa duk ƙarfinka kai ba wani abu bane muddin baka bi ji tsoron Allah ba. Aka tattara gaba ɗaya Allah subhanahu wata'ala ya ce da mu inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fi kowa a wurin Allah shine wanda ya fi wani tsoron Allah. Duk abin da kake da shi idan baka jin tsoron Allah, a wajen Allah kai ba komai bane, kai ba kowa bane, baka isa komai, baka isa ai komai da kai ba. Shi yasa ma muka ga lokacin da musulunci ya zo abin da ya fara tabbatarwa shine soyayya tsakanin 'yan uwa da nuna taimakekeniya cewar wanda bai da shi a bashi, wanda ya samu a ƙara masa, wanda ya yi ƙasa a ɗago shi, wanda ya aka ga zai fanɗare a dawo da shi kan hanya. Abin da ake nunawa cewar a'a kowa ya dawo ya tsaya akan hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa. To idan muna so mu ce menene taƙawar, mecece ita taƙawa, waɗansu za ce ana cewa tsoron Allah. Tsoron Allah za a faɗi tsoron Allah, dama shi ake so, amma tsoro daban kiyayewa daban. Ana nufin tsoro taqillaha, ka kiyaye Allah a cikin abin da Allah ya ce a yi ka yi, abin da ya ce a bari ka bari. Idan ya zama tsoro ne kawai, daman wanda kake jin tsoro kullum tsoronsa kake da shi, to wani taƙila ƙarshe gaba ce za ta kasance tsakanin ka kai da shi. Amma idan ya zama kiyayewa ne, abin da baya so ka bari, abin da yake so ka yi, to shine abin ake cewa attaqwa. Idan Allah ya ce ai kaza a yi, idan ya ce a bari a bari, idan manzansa ya ce a yi a yi, idan ya ce a bari a bari, ai koyi da shi a ayyukansa da faɗarsa da horonsa. Shi ya sa ma wani lokaci da aka samu waɗansu sahabbai, Allah ƙara yadda da su, suka tambaye manzo Allah lokacin da manzo Allah ya yi wata huɗuba, har suka ce wannan huɗubar ta sa sun ji tsoro, ƙirjinsu ya riƙa dakan uku, suna jin tsoron manzo Allah me yake nufi da wannan huɗuba. Har sai aka samu ne ƙarfin ƙirji ya ce, ya Rasulullah, wannan huɗubar da kake yi kamar huɗuba ce kake yi ta ban kwana, kamar mau'izatu muwaddi'in ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiru, suka fahimci lalle akwai wani abu a ciki. Sai sahabban nan suka ce, ya Rasulullah, idan ku haka ne lamarin, fa ausina, kai mana wasiya, me zaka ce da mu a wasiya? Ita wasiya abin da ake nufi a cikin addinin musulunci, ko da mu karabiti, idan mutum ya wasiya ce idan na mutu wani ne zai mun sallah, idan na mutu a ɗauki wani abu cikin dukiyata yadda shari'a ta yadda da shi a bayar, idan na mutu ai kaza. To idan an zo duk girman waɗanda suka zo wurin, za ka ga idan sun san ilimi za su tambaya kafin a yi sallah, ba cewa za a yi malam wani matso kai masa sallah ba, sai an tambaya an ce akwai wasiya, ya ce ai yayi wasiya, wa ya ce ya masa sallah, wani ne ya ce masa sallah. To duk kankancin wannan mutumin shi za a sa ya masa sallah. Mun ga misali kamar yadda taɓa faruwa lokacin mai martaba sarki Alhaji Abdullahi Bayero, aka ce wani ya rasu babba a garin nan, sai aka zo za a yi sallah, sarki ya ce wane ne, an ce akwai wani wanda aka iya wasiya, aka ce ai ya ce wane ya wasiya. Aka yi ta mamaki, mutumin ya taso da kwab da tsumma a jikinsa, bai isa komai ba a ganin mutane. Aka ce shi ne, aka kaskanta, aka ce wannan ne fa aka ranka da aka ce sallah, shi a tunda wasiya ce ya je shi zai sallah. To sahabbai wasiya ita ce aka ke cewa wajibatu tanfiz, idan mutum ya wasiya ya mutu to tilas ya an yi wannan abin. To sahabbai saboda ilimin su sai suka ce, ya Rasulullah, fa ausina, yi mana wasiya. Suna nufin abin da ko da ya Rasulullah baka tsakaninmu, ka tafi ga rahama ubangiji, zai zama tilas sai mun isar da wannan wasiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya fara faɗa musu sai yake cewa, alaikum bi taqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'ati wa in ta'ammara alaikum abdun. Manzo Allah bai ce da su ko da bana nan ku je ku nemi kuɗi, ko kuma ku nemi dukiya, ko ku nemi sarauta, ko ku nemi matsayi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alaikum bi taqwallahi, ku ji tsoron Allah, ko da kuma ku yi biyayya, ko da an sa muku bawa shine shugabanku. To haga wannan mazauni ne wanda shi kansa za a iya magana cewa yana daga cikin takawar dan adam, tsoron Allah, kiyayar Allah. Idan an a harshen manzansa, idan an baka shugaba, an ce wani ne shugabanka, to lallai kai masa biyayya, duk irin kaskancin da yake da shi, biyayya ce ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma kamar ka ji aikin tsoron Allah ne kake faɗar wannan. Shi yasa ma za ka gani a cikin hadisin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da sayyidina Umar ya ruwaito cewa suna zaune kwatsam, suna zaune kadai su kadai a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai kwatsam sai ga wani mutum ya taho. Wannan mutumin gashi fari fet,
gashi kayayyakinsa babu dauɗa, ba a ga alamun tafiya tare da shi ba, sai ya zo ya zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dangana gwiwawunsa zuwa gwiwawun ma'aiki, ya kama gemun ma'aiki ya rike, yana tambayar ma'aiki yana cewa ka gaya min menene Islam. Ma'aiki ya gaya masa, musulunci ka shaida babu sarki sai Allah, ba abin bautawa sai Allah, kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji. Ya gaya masa, ya ce mal iman, ya gaya masa cewa imani shine ka imani da Allah da ranar tashin kiyama da mala'ikunsa da littafansa, kamar yadda ya ko kamar yadda zo a hadisin. Ya ce mal ihsan, menene ihsan? Ya ce anta abdallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To idan mun dauki wannan hadisi za mu ga cewa in mun koma ayan nan da take faɗar zancen waliya, suke cewa ala inna awliya allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. To kaga taqwa ita ce ginshiki ko kuma ita ce matattakala da mumini bayan ya zama musulmi zai tattaka ya je har ya zama waliyi. dan Allah cewa ala inna awliya allahi, su waliyan Allah majibanta Allah babu su da tsoro a nan duniya, ba su da tsoro a ranar lahira, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai da yawa ya faɗa masu ya Allah in an ji ranar tashin kiyama Allah zai ajiye su a wata inuwa yau la zilla illa zilluhu. Suna ganin mutane suna kaiwa da koma, suna cikin wahala, suna cikin firgici. Manzo Allah ya ce yau mai faza'un nasu wa hum la yafza'un, yau mai khafun nasu wa hum la yakhafun. Aka tambayi ma'aiki sai aka cewa su wane ne waɗannan ya rasulullah? sai ya ce su ne auliya'ullahi wa ahibba'uhu, su ne masu jibintar Allah, masoyansa. To ina za ka zama waliyin Allah ka zama kana son sa? Shine wannan aya ta bayyana mana, ta ce allazina amanu wa kanu yattaquna, su ne wanda suka ba da imani, kuma kafin imanin ma suna jin tsoron Allah. Bayan sun yi imani sai su hau martaba ta ihsan, shine sun kai matsayin wilaya da jibintar Allah. Wilaya ba ita ce a ganka ka tashi sama ko kuma kana tafiya akan ruwa ko kana yin abu, a'a wilaya tsakaninka da Allah, abinda Allah ya ce ka yi ka yi, abinda ya ce ka bari ka bari, abinda yake so ka yi ka yi. Shine sai ka zama majibincin Allah, wanda idan ka roki Allah ka ce Allah ya kaza sai Allah ya yi. Shine za ka ga waɗansu bayan Allah sun shekarar ɗaruruwa suna wurin Ubangiji subhanahu wataala, sun tafi cikin rahmar Ubangiji, amma har yanzu ambatan suna nan kamar suna nan a gidajensu. Su waɗannan mutane ba wani abu suka yi wa Allah ba illa wannan allazina amanu wa kanu yattaqun. Su ne wanda suka imani suna jin tsoron Allah, kan suna yi wa Allah abin da yake so. Sai ga mutum ana cewa ya shekara 800 ko 100 kaza, amma har yanzu ana ambatansa, ana yin lamarin da yake yi, ana son sa. Wannan ya dangana ne da tsoron Allah, wanda har ta kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce idan mutum yana aiki irin yadda Allah yake so, yana yawa Allah abin da Allah yake so, ba dan Allah zai amfana da wannan abin ba, dan shi zai amfana, sai Allah ya so shi, sai Allah ya kira mala'ika Jibril ya ce kaga wane yana so na, yana aiki dan ni, yana kiyayata, yana tsoro na, abinda nace a bari yana bari, abinda nace a yi yana yi. To ka shaida ya Jibril ina son sa. Sai mala'ika Jibril ya ce Allah ina son sa wannan bawan naka wanda yake wannan. Sai mala'ika Jibril ya ce ina son sa ya Allah. Sai Allah ya ce to ya mala'ika Jibril kai shela cikin yan uwanka mala'iku kai ma ka so shi. Sai ya ce ya rabbal izzati ina son sa. Sai ya ce to kai shela cikin yan uwanka mala'iku cewa wane yana son Allah, Allah yana son sa, ni ma Jibril ya umarce ni in so shi, ni ma ina son sa, don haka ya Allah ya umarce ni in shaida muku ku so shi. Sai kaga kowa yana son mutum ba tare da ya bashi ko kowa, ba tare da ya zo ya ganshi ya bashi wani tsari ba. A'a, me ya jawo wannan? Abin da ya jawo wannan shine jibintar Allah ta hanyar kiyayar Allah, ta hanyar yin abin da Allah ya ce a yi, ta bin umarnin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da bin sa sau da kafa da tsaya kan abin da ya ce a yi. Da yawa bayan Allah za ka ga sun taho suna bayani a wurinsu me ya tsoron Allah, me ya taƙawa. Waɗansu suka ce taƙawa ita ce kamar yadda muka faɗa abu umarnin Allah. Waɗansu suka ce ita ma yana daga cikin taƙawa ka yarda cewa da ka ga mutum ko mun ƙasƙancinsa, in dai halittar Allah ne, ka yarda wani wannan ya fi ni. In yaro ne ɗan ƙanƙani
ka gani kai kuma ka girma ka ce to wannan fa yaron ya fi ni saboda bai wa Allah laifi ba, bai balaga ba wa Allah laifi ba, ni ko gashi yanzu ban san halin da nake ciki ba. Idan wanda yake sa'anka ne sai ka kyautata masa zato ka ce ya fi ka, sai ka samu ladan kyautata zato wanda Allah subhanahu wataala faɗa a harshen manzansa cewa abu biyu ba abin da ya fi su a wurin Allah, husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillah, shine sai ka samu wannan ladan. Idan kuma dattijo ne tsoho ya girme ka ya kai tafiya ta tafi, sai ka rika cewa to wani fa ya fi ni saboda ya yi girma ya shekaru da yawa, watakila yawa Allah aikin da ni ba zan iya wa Allah ba har ma in mutu. To idan ka kai kana yin wannan sai a saka cikin tsarin masu tsoron Allah. Har waɗansu bayan Allah suke cewa idan mutum yana so ya kwatanta kansa tsakaninsa da Allah, to ya kwatanta girmansa a wurin Allah, ya kwatanta menene girman Allah a wurinsa, mai Allah ya girman Allah yake a zuciyarka. In Allah na da girma, yana da daraja, yana da ɗaukaka, yana da cancantar duk abin da ya ce ka yi kana yi, yana da cancantar duk abin da ya ce ka bari, manzansa ma ya umarni ya ce a yi a bari, duk kana yi kana bari, to kai ma kana da girma a wurin Allah. Amma idan ya zama kana wasu rairai, ba ruwanka da abin da Allah ya ce, ba za ka yi abin da ya ce a yi ba, ba za ka bar abin da ya ce a bari ba, ba za ka bi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba a cikin amru da nahayinsa, to kar ka ɗauka kana da girma a wurin Allah. Har waɗansu bayan Allah suke cewa idan kana so ka duba cikin halittar Allah wacce aka fi wulaƙantawa, akwai wata halitta wacce take ya kamata a ce in din kana da girma, kana so a ce ka cancanci tsakaninka da Allah, to akwai waɗansu sufofi da halaye na kare wanda ya kamata kai mumini kai koyi da waɗannan halaye na wannan ƙasƙantaccen raba kare. Abin da ake nufi a nan, kare idan yana da mai gida, da ya zo ran da ka zo kofar gidan kare, da kare a kofar gidan da ka zo sai fara gurnani yana haushi, to idan ran da mai gidan ya fito ya ce kai bari, sai ya shiru, sai ya sunkuyi da kansa ƙasa, ya shinshini ƙanshinka, shikenan ya ajiye kamar da ake ajiye abu a cikin memory, sai ajiye a kwakwalwarsa. Da ka ganka gani na biyu sai ya tuna ce wannan abokin mai gidana ne, ba zan masa haushi ba. Kaga kare ya nuna cewar idan ya ga aboki mai son mai gidansa ba zai wulakanta shi ba. To mai taƙawa mai son Allah, wanda za a ce yana da cikin masu taƙawa, ba zai wulakanta wanda Allah ya so shi ba, ya girmama shi, ya ce bai isa ba ko bai kai ba, don ko Allah ya fa'alu ma ya sha'u. Allah yana ɗaukaka wanda ya ga dama ya kai shi inda ya ga dama. To kare kuma yana da hali na taƙawa tsakaninsa da mai gidansa. Idan mai gidan kare ya fito ya dake shi da ƙafa, ya bal da shi, ya ƙara ya gudu, ya je da ya je in an jima kaɗan sai ya dawo ya kwanta a ƙofar gidan mai karen. Ba zai tafi ƙofar gidan makocin mai kare ba ya kwanta ya ce ai mai gidansa ya dake shi yau, shi ba zai koma gidansu ba tunda mai gidansa ya dake shi. A ƙofar gidan mai karen zai zo, ƙofar gidan mai gidansa zai zo ya kwanta, har ma mai gidan idan ya fito zai ga karen na ya tashi na karkada jela yana murnar ya ga mai gidansa. Idan ga wani zai zo ya cuci mai gidan nasa, duk da mai gidan ya dake shi, ba zai ki ya ce ai ɗazu mai gida ya dake shi ba, ya ce ba zai ba. To haka ake so bawa tsakaninsa da Allah. Allah ya baka ka gode, Allah ya hana ka bai baka ba ka gode, ka rasa ka gode, ka samu ka gode. Kar a ce ka samu ka gode, ka rasa kai haƙuri. Bayan Allah sufaye suka ce a'a, idan dai ka samu ka gode wa Allah, idan ma ka rasa ka gode wa Allah. Shi yasa aka samu waɗansu bayan Allah kamar Imamul Junaid yana cewa da in shakartum la azidannakum, in kun gode wa Allah, Allah zai ƙara muku. Sai ya ce in ka yi haka ka ce la azidannakum din nan kana jiran ƙari, kamar kai wa Allah rashin ladabi, har ma kana bin Allah bashi kenan. A'a, shi a wurinsa, a wurin Imamul Junaid, ka gode wa Allah, Allah ka gode masa, ya yarda ma ka gode masa, wannan shi ne ƙari a wurinsa. Don ku a ma'auni na ɗan adam za a ga mutum ya zo babba ne, ya yi waɗansu kyauta ko maroƙa ko kuma waɗansu wanda suka zo nuna bukata, da ya ba su in sun tsaya godiya sai ya kore su, ce malam ku tafi ku ba muri, ba an ba ku ba ku ba muri. To har Allah ya baka dama ka gode. To shi Imamul Junaid sai ya ce wannan shi ne ƙarin, kar ka tsaya kana cewa ai jira kake a ƙara maka. To kaga kare idan mai gidansa ya bashi sai ya gode, ya ta kaɗa jela. Idan mai gidansa ya hana shi har cikinsa ya faɗa yana jin yunwa, ba za ka ga ya tashi ya gudu ba ya ce bari in koma wurin wannan. To haka ake so
bawan Allah ya yarda cewa Allah ya bashi ya gode, ya hana shi ya koma cikin halarar ubangiji ya ta godiya, to sai a ce wane yana da takawa ta Allah. A cikin takawa shi yana daga cikin tsoron Allah ka kiyaye haƙƙin ɗan adam, ka kiyaye abin da tsakaninka yake da wane, kar ya zama a samu kana cutar mutane a cikin cinikinka ko a mu'amalarka da su ko a zamantakewarka da su. Bayan Allah suka ce misali guda ɗaya a kasuwa, aka ce kuna zaune a kanti guda 10, ka zama kai ne na 6 a tsakiya, kuna sai da agogo misali, sai wani ya bullo daga gabas, kanti na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 sai ya zo ya tsaya a gabanka na 6, wani akwai agogo kaza, sai ka ce akwai, to ai agogon nake so. Abinda ake so dan ka nuna Allah ne yake bayarwa, ba wannan rigima bace ta yafice da kyafice, ku zo nan har da masu tare. Sai ka ce agogon nan akwai shi, amma ka tambaya a wurin mai kanti na 1 da na 2 da na 3 da na 4 da na 5 babu, sai ce a'a ban tambaya ba. Sai ka ce to koma wurin mai kanti na 1 ka tambaya, sai babu a wurinsa, sai ka tambaye na 2 har zuwa na 5, sannan duk sai in babu sannan ka zo wurina sannan in siyar maka. To haka su ma za su yi a kantunan nan, in an biyo ta nan wannan ya ce a'a ku koma, kamar yadda sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka rika yi. In an kawo wani abu mutum yana da buƙatarsa, sai ya ce a'a wane makoci na ya fi ni buƙata, ku tafi ku kai masa. Sai a kai wane, sai ce a'a wane ya fi ni buƙata, ku kai masa. Har ka za a gewaya da abin har ya dawo kan wanda aka fara da shi, shine auliya'ullahi wa ahibba'uhu, kamar yadda aka tambayi ma'aiki su wane ne waɗannan wanda Allah zai sa su a cikin yawma la zilla illa zilluhu, a cikin inuwar da babu wata inuwa sai da, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hum auliya'ullahi wa ahibba'uhu, waɗanda suke son junansu, suke taimakekeniya tsakaninsu da junansu, wani baya cutar wani baya tsallake dan a gane cewar ko kuma ya samu abin da ba a tabbatar nasa ne na halal ba. Akwai bayan Allah wanda suka nuna mana haka a kasuwanci, a malanta, a saraki, duk sun an nuna irin wannan, musamman a garinmu na Kano, nan garin da ya samu alheri. Akwai wani bayan Allah, wani malami da aka yi a nan garin, Sheikh Muhammadu Salga, Allah ƙara yadda da shi. Al'adarsa kamar yadda gwamnati take yanzu, sai a zo a kawo mata, 'yan mata kamar 20 ya musu aure, ya ba su samari, ya auren musu da su. To wata ran ya aurar da samari, ya aurar da 'yan mata, 'ya'yansa da 'ya'yan almajiransa, sai ya ce a kai waɗannan mazajen, tunda an haɗa su da kuraye, a kai su a koya musu hula zita a bakin zuwo. Aka kai su a koya musu, rannan sai ya ce da wani almajirinsa, Mala Atiku, ya ce zo mu je mu ga yaran nan me suke yi. Da ya je sai tarar suna ɗinka huluna, wannan ya sa alawayo, wannan ya sa akoko, wannan ya sa tsimma, wannan sai ya ce ya ake sa abubuwa haka iri-iri. Sai suka ce algafta mala, ai dan tekauri ne kuma ba ganewa ake ba. In kun je kasuwa kuna bayyana cewar wannan tsimma ne, wannan takarda ce, wannan sabon yadi, suka ce ai ba a gane algafta mala. Sai ce to ba laifi, aiki ai kyau. Sai ya dawo gida, sai ce a je a ɗebo masa kekunansa da ya sa aka sayar musu na ɗinki, su tashi duk su bashi wuri. Idan dai sai ya sun ciyar da 'ya'yansa da 'ya'yan masoyansa da haramun, to duk su sako su dawo musu da shi. Waɗannan macuta al'ummar annabi ne sallallahu alaihi wasallama, masu gishu ne. To kaga ana so mutum ya nuna tsoron Allah a cikin mu'amalarsa, cikin sana'arsa, kar ya gishu, kada rika ɗauka ba wanda zai gani, a Allah yana ganin sa. Haka idan an zo magana ta kasuwanci, za ka ga waɗanda suka yi kasuwanci har yanzu Allah ya tabbatar da sunayensu. Idan ka auna, za ka ga cewa sun ji tsoron Allah wajen harkokin baiwa Allah haƙƙinsa. Kamar misali Alhaji Alhassan ɗan tata, kowa da muke ji a kunna ya girma kaka, idan shekara ta yi duk harkokinsa na duk duniya tsayarwa ake yi, sai an fitar da haƙƙin Allah, zakka an bayar, sannan a ci gaba da abin da za a yi na kasuwanci. Ba a yi wa Allah ya kwange. Idan ya fitar da zakka kuma aka kawo kaya, ana wahalar siminti ko yashi ko sukari ko wani abu ko tufafi, sai ya sa a siyo, ya kiran 'yan kasuwa, wannan mun so a fan 2 da silai 1, ku je ku siyar a fan 2 da silai 2, ku ɗau silai, ku kawo mana fan 2 mu da silai da sisi. Idan sun je suka siyar fan 2 da silai 2, suka kawo fan 1 da silai 1 da sisi, sai ya gode musu, sai ya ɗau kuɗi ya baiwa abin da ake cewa yanzu price control,
sai tara waɗanda suke amintattunsa ne ce ku je ku gewaya kasuwa ku nuna ku so mana kaza. Idan ya zo aka tara a kantin ka sayar fan 2 da sule 3, sai ya kiran ka ya ce nawa muka ce ka sayar da al'umma, kaza ne a ranka ya daɗe. Sai ce to mun ga ka siyar fiye da haka, don haka ka tattara kayan mu ka dawo mana da su, mun gama mu'amala da kai. To haka aka samu bayan Allah har sarakuna, za ga mai girma mai martaba sarkin Kano Alhaji Abdullahi Bayero yana da sana'a da yake a hannu, in ya shiga gidansa wacce ake ci da halaliyarsa, ba ta na gidan sarki yake ɗiba ko na NA ko na Native Authority ba. To don haka magana kan tsoron Allah tana da girma, tana da faɗi, babu lokaci, ga lokaci yana nuna mana za a tsaye da mu, amma ƙarshen magana ce zan faɗa ita ce ta Abu Yazid al-Bastami. Ya je daji da abokansa sai wanke rigarsa mai nauyi, to za a shanya, sai suka ce mu huda garin nan mu rataya ta bushe. Sai ya ce a'a, ai mun huda ba da izinin mai shi ba, Allah zai kama mun kafa masa kusa. Sai ɗaya ce to malam mu rataya a jikin bishiya. Sai ce za mu karya bishiyar nan, Allah ya hana mu karya abin da ake amfani da shi. Sai wani ce to aka ramka Allah mu shimfiɗa kan ciyawa. Sai ce ai ciyawan nan ga dabbobi nan sun nufo abincinsu ne, za mu lullube musu, idan mun yi haka ba mu kyauta ba. Sai ya ce to yanzu ya za a yi malam? Ce ni na sanin da za a yi. Sai ya rataya rigar a bayansa, ya durƙusa da gefe ɗaya bushe, sai ya juya. To Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama azumi lafiya, mu samu ladan da ake bayarwa masu azumi. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, ƙaro arzikinta, ya ba shugabannin mu adalci. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.